Karo na 6, Hausa ba kabila bane, yare ne. Idan kuma kabila ne, dole Bahaushe yadda da asalinsa ba ma guje, inda ba gudan asalinsa yake ba. Ko da ke dama mafi yawancinsu ba sanin asalinsu suka yi ba. Da ka taɓa mutum a tarihin Hausa zaka je yana ce maka dutsen Dala, Barbushi, Tsumburbura. Ba ma su san mafarin ba. A dutsen Kwatarkwashi Bahaushe ya fara maguzanci ƙarƙashin daular Saifawa. Don babu wani abu ƙasar Hausa, wannan kalmar daga baya ta zo. Sama da shekara 1000 Bahaushe ba shi da bambanci da dukkan ƙabilu. Kuma kowa na ƙarƙashin daular Saifawa ne. An fara jin Bahaushe ne lokacin da ya ƙirƙiro tsiyarsa na bautan aljana. Aljana ne ma ko aljani, sunan dodon da ya Tsumburbura. A nan ne ta fashe mai, kowa ya san shi. Amma idan ka cire Tsumburbura a tarihi, to babu Hausa. Dutsen Kwatarkwashi ne zama dandalin maguzanci da kasuwanci a lokaci ɗaya, kafin a hijira a dawo Dala. Da kuma fatauci da ya biyo da Larabawa shine ya kawo addini nahiyar. Amma kafin nan, banda tsafi da tsibbace-tsibbace, camfi da bokanci da maguzanci, tuburan gidadanci ne kadai akan Bahaushe na wancan lokaci. To ko sarauta idan za a nada, wani ne kawai ke zuwa ya girko kanshi da tsafi, ya zo ya tare sarkin garin ya ce ayi kokawa. Idan ya kada sarkin garin ya sa wuka ya danne shi ya yanka. To anan ne kake ji ana cewa sarkin yanka. Jini suke sha. Waɗannan su ne asalin Hausawa, ba na yanzu ba da kiransu suna maguzawa ke hana su bacci. Ai Hausawa sun kau, sun bar mu da in iska a gari. Bidiyo 100 zan muku. Me aka yi da maza? Yanzu a 100 saura nawa?